duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure, wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure, amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure, amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure, haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure, haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. In an daure dole za a zauna. Wallahi inda a ce lokacin akwai lokaci ko da awa ɗaya ne kin san ai zan zo. To matsalar mafi akasarin lokuta duk abin da za a yi bulo in za a siya. Kyaji ya riga juya yana where is Suleiman? Da na zo ya ce min Suleiman I want anything I want to do you are present. Duk abin da zan yi ya zama kana gurin kana tsaye zan yi. Ni ba na son ka riga nisa da ni. Ni ba na son ka riga yawan yawo kai wasu gurare da ni. To ya zan yi inna? Dole haka zan haƙura mutumin nan duk inda yi ina gurin. Abinci ɗin nan ba zai ci ba sai inda na ce masa na yadda da gurin nan a ci abin. To, na ji wannan. Na yadda. Tunda ya zan da kai, bai dole in yadda. Amma abin da yake bani mamaki za ka iya zuwa ka kwana 4 a can, nan ka zo nan ka kwana 3. Me zai hana matar ka karamar yarinya dududu yaushe aka yi bikin duka ba tafi wata 2 da rabi ba. Me yasa ba za ka iya ɗaukan matar ka ku tafi ku sati 2 ma a can kai har 3 ma ku gama aikin ka dawo ku in ya so kwa zo ku ga kana amma ka rinka tafiya kana barin karamar yarinya a cikin gida ita kadai. Wani sabon salo? Wani abin na duk wannan abin bai tsare shi ba sai da ya sabon amarya? Dan gulma da kilbibi wasa ne ya tsari tafiya Kaduna ya bude ofis a Kaduna kuma waye kwana 4 a can yanzu kwana 3 sabuwar amarya yarinya karama ka tafi ka barta a gidanka wai ka bude kuma ma saboda to ni ko me yasa misali wai har ya iya wuce Zaria bai je guri na ba ya wuce Kaduna ai ko zai zo ya same ni dan je inda gizon ki saka. Insha Allah umma ni dai ta bangare na in Allah ya yarda umma ba za a samu matsala ba. Insha Allah duk wani ladabi da biyayya da ya kamata na miki duk zan miki insha Allah umma ba ma ke kaɗai ba duk wacce ta girme ni ta haife ni insha Allah zan bata wannan ladabi da biyayya. To Allah isa haka. Allah isa haka Amina. Allah isa haka Amina. Ashe Sule yayi dace mun yi dace. Allah isa haka. Ai ko da naji daɗi kuma ni zan ɗauke ki diya ta ƙwarai. Duk abin da ya shige miki duhu wanda kika san zaki iya gaya mahaifiyarki to ki gaya. Kar ki ji kunya ki ɗauke ni a matsayin uwarki. Kin ji ko? Kar ki ɓoye min komai kar ki ji kunya ko menene shi ki gaya min. Insha Allah Allah zai wuce mana gaba. Umma ki ƙara shan lemun mana baki sha ba ai. Kenan ai sai ka bari idan mun aiwis ya zo yi. To yayi ɗaya kenan abu na biyu dama ina son in faɗa miki wannan magana. Ya kamata Lela a yi a ga yadda za a yi an je an zauna an yi wannan abin. Ni na yi ƙoƙari yanzu dai na sanar da su inna duk ma abin da zan sanar da su. Ita kanta matata ta gida na sanar da ita na ce mata na samu aiki. To yanzu ai sai ka bari idan an ɗaura auren mu huta tukunna ko? A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure, haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure, haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Ina jinki. Umma. Mai gidan nan ne ya ce wai zai
zai rinka zuwa wajen aikinsa ya rinka yin kwana 4 a can sannan ya dawo nan ya yi kwana 3 ni kuma gaskiya na ce masa ban yadda da wannan ba. Ikon Allah wai sabon salo. Gaskiya ban yadda da wannan ba. Can wurin aikin kwana 4 zai rika nan yana kwana 3. Kin ga a sati so 3 zai kwana a nan gidan kenan. Alhamdulillah ai mu gaba ta kai mutun tuban mai coge. Ma kika ce daidai fa. Ke bu wallahi ni na rasa kalar shashancin ki. Shi ya tafi can yi kwana, ni kuma sai yanzu nan taya ki kwana. Kun ga shike nan Allah ya mana sututu. Amma ki kwana a nan fa kika ce. Wannan tangame man gidan kina jin to baya nan barin ki zai rika ki kwana ke kadai a nan gidan aljanu su zo suna gada kanki. Haba umma. A'a. Haba umma, ai zaki jawo mana magana umma. Ya saki ce wai zaki zo ki rinka kwana a gidan nan umma. Ashe ido na zai saba da ganin wannan tangame miyar aba. A gaskiya umma fa wannan shawaran ba ta yi ba gaskiya ba ta yi ba umma. Ke mara mutunci. Ke dan mutanen gidanku da makotanku da yan uwanku gaba daya. Menene da na zo na taya ki zama a gidan mijinki? Shi yana can yana wurin aikinsa. Ya an baki nan ki kwanta kina ta tunane. Ha kawai ki ji ayan aljanu suna wasa da daddare. Ba abin da zai faru da ni gaskiya ba abin da zai faru. To ni kuma ba zan iya jawo mana magana. To idan ba ki yarda in zo nan ba sai dai ke ki rika tawowa gida ki kwana. Mara mutunci zabi daya a ciki. In bakin ciki kike yi wannan sanyin da yake hudowa ta katanga kan zo in shashi. To shikenan. Amma ne ba bakin ciki ne. Bakin ciki kike mana. Na ga abin da bai kamata ba gaskiya. Ai bari in gaya miki aka ce da ka haifi gwamna gara ka haifi mata gwamna. Me amfanin haihuwar ya mace da kowa ya haifi ya mace in mace ta haifi ya mace kiga tana murna tana farin ciki tana nishadi. Saboda za ta je inda za ta huta, in ta huta ke ma kuma uwa za ki huta. Amma in kika haifi gardi wata kika haifan mawa ta je can sai ta mora da ita da yan uwanta. Don haka ni ma zan zo na in samu dan murmure. Wallahi wannan su danta yanin munin da suka fito mun duk su samu su kokkoma. Kaman yaya? Yarinya ina nan. Yanzu ba ya tafi ba yau? Ya tafi. Da ko mun zani in kunce wannan rawanin. Da rawani ne na yi wa jiki rawani. Da ko mun fallan zani. Da yar irin guntuwar rigar nan t-shirt kuke ce mata ko me? Da ko mun shigan wanka ni ma yin diga. Yanzu ni ma an kame. Ina abin nan da kuke mamatsa haka. Koko. To. Mu zama dam. Wallahi tallahi daram dam. Zama dama dora kwado take yarinya. Muna nan. Wayo dan karo min karfin wannan sanyi ya rika dan bugo ni sosai. Gidan nan akwai damuwar haka zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa zaman aure. San da zo. Ashe hajiya kin zo. Na zo wallahi. San da zuwa. Yawwa. Kai na yi murna ganin ki. Yawwa sannu na same ku lafiya. Ai ina ga na zo tun yau kwana 3 ma. Ko biyu ko 3 yau. Ikon Allah wai na kwanciya faɗi ki ta hakin kwana 2. Wallahi yau kwana 3 da zuwa. Ina jin to ranar da na bar nan kowace gari ne shine kika zo. Na zo na ai sai yarinya take min bayani. Wai shi miji zai rika tafiya wurin aiki a Ya Kaduna ba? Zai kwana 4 a can yi kwana 3 a nan. Kwana 4 can nan kwana 3. To ni kuma naga wannan yarinya ficiciya jinjin yayo shi zan bata a wannan tangame man gida haka. Shine na ce bari in je in tattaro kayana. Gara in zo in rika taya ta zama. Ko ba shikenan ba. Magana a buɗe bajiya ko? Assalamu Aminu alaikum assalam. Saboda kin zo ne? na zo. Na gajiya. Ba gajiya. Ashe hajiya ta zo baki min waya kin gayan ba. Wallahi ta zo. Allah mai iko. Yawa. Kina ji ko? Amma nace ina son magana da ke dan Allah mu je daki. Ayo ba kin zo kin same muna zancen girma? Amma ina gama sai ke dawo. To shikenan kina ji hajiya? Ina da Allah ayi hakuri za mu dai mai. Ki bari mana muna magana ki bari ta gama magana ta mana. Ba na son shiga hanci da kudin dine. Amma idan mun gama sai ki dawo. Ni ba na son ki kai mana shiga hanci da kudin. Da muhimmanci wannan muhimmanci da ya wuce zancen mu na manya. To dan Allah. Wallahi in ga miki hajiya. To yanzu kayana ma zan dauko. An gyara mun dakin? Ina mu je. Bismillah mu je. Hajiya ina zan fito mu ci gaba da magana iko. Sannu ba. Sannu.
Kin gyara min ɗakin na wale ko? Inda zan zo in rika kwana. To, ta ce mahaifiyarta ce. Kuma ta ce ta ɗauko kayan ta wata zo ta taya ta zama. Dama ana haka? To, ku ji ikon Allah. Sai ta zo ta tare a gidan ƴata wata zo taya ta zama sai ka ce wata ƴar zaman ɗaki? Uwa guda? In ma ana so a zo a zauna da yarinyar ba sai a turo wata yarinya ba ta zo ta taya ta zama? To bari zuba ido ga sarautar Allah. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Menene? Gani. Hawa. Ina, dama abin da ya sa ni kira ki na ga kin fara yi wa ina magana. Shine na ce bari don Allah an gaya miki don Allah ki zan yi wannan magana. Kin ga bai kamata ba sai a ga kaman ba a kyauta mata ba. Gaskiya ne. Malla irin kai ne. Kwarai kuwa. Wai ke me yasa kike min irin wannan abin ne? Menene amfanin haihuwar taki da ne? Amfanin zunubi fa romo babu kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Na zo ni ma in dangwala. Yau duk da zaki wannan zancen shi biki ga uwar tasa ba ga ta nan ta zo ta baje ta yi shirma akan kujera kamar kayan wanki tana jin laushi. To ai ina gidan ɗanta ne fa ita. Ni ma gidan yata ne. To ai ina ban hana ki zo ba amma ki bari sai innan ta tafi sannan ke ma ki zo. Ha ija. Lalle ma wannan yarinya. To ai da ke da shi ni duk ɗaya na ɗauke ku. Yadda na haife ki a shi ma yanzu na haife shi. Don haka ba abin da ya mishi zafi ki bani in sakata in bararraje in wala. To yanzu umma dai ki haƙuri yanzu dai in kin fita don Allah kake ƙara mana wannan magana. Hukumullahu min zalika. Don Allah a bar zance na ni na yadda za ki rinƙa zuwa amma ki bar ita inna idan ta tafi umma sai ke ma ki rinƙa zuwa. Shikenan. Ba za ta sani ba ballan ta na abu ya ɓata mata rai. Kamar barauniya ya rika zuwa a sace. Ba ta nan ko ita in bata ta sakata ta wala ni kuma in rika zuwa a sace. To shikenan naji. Ke kin gani mun gidan naki na ba ta son zuwa. Gida ne nawa na wuto? Tankaman gidaje wanda ma sun fi naki nawa na wuto na zo gidanki. Ni ba haka nake nufi ba don Allah ki haƙuri ne ba abin da nake nufi ba ke. To gani ne wata kusa tafi wata kusa da in je wani gida a wulakanta ni garan zo gidanki ke da na durƙusa na haifa. Amma tun da kin ce haka na bar magana na bari idan ta tattara ta tafi sai ki gaya min sai na zo. To ki gyara min ɗaki. Za a gyara miki. Kuma wannan abin sanyin da yake dan suna nan na tanada miki. Yar buwan uba, daɗi na da ke ma kin bata min kin san inda zaki biyo ki lallabo ni. Amma ki hakuri. To yanzu kin san me? Bakin ya lalace me dan dalmu nake so in ji ni ma na dan abin nan. To yanzu me kike so na dafa miki? Ki dafa min. Ga ta nan gododo da ita akan kujera ta yi shirin kamar kayan wanki. Ni ga na a cikin gida mu zauna kuma ke zaki dafa mana abinci mu ci? Ai abun kunya sai mana yawa. Amma to ai abun kunya ne in aka ce ke zaki shiga madafa ki yi girki. Abun kunya in na shiga kitchen ɗinki na yi girki? Ke da Allah gafara ta. To amma da ba ta nan ni wallahi duk abin da zaki sai na bakki. To ni dai yanzu tana nan amma zan je in nemi mai dan gishiri in sa a bakin salati. Ke ni na gaji da halinki da Allah gafara. Komai ki ce ki kai ni na gaji. Hajiya ina. Ashe idan kibi na dauka aikin dan fara gangidawa. Ido na biyu ina kallo. Oyo Hajiya ina. Na'am. Me aka dan dora a cikin gidan ne kin san ina da matsala. Ni hakkin ban tsoro ma wallahi. An ce wai wannan menene ciwon hanjin nan. Ya same ni shi yasa ba na jura yunwa. Na ce bari dai in fito in ga Hajiya ina. Kuma ban ji kanshin komai ba dora komai ba. A'a ni Hajiya ina ni ba kuwa zafi bace da ita ga ganin nan. Amma baki dora ba ni sai in je in dora. Wallahi. To me amfanin Amina? Ai Amina za ta dora abinci ba sai kin dora ba. Baiwar Allah. Hajiya ina ba za ki gane ba ne. Ai dai abin da Amina za ta yi zan yi shi. Ai ni da Amina mutuka raba takalmin kaza.
bakin mu ɗaya, hancin mu ɗaya, haɓan mu ɗaya. Gaya miki. Ki sani ba na cin girkin yaran nan. Ba su iya ba in suka dafa abinci yake ji rabi bai dafu ba, rabi ya dafu. Rabi ya jike, rabi ga yau. Wai mahajjiya ina kafin nan tukunna. Dama akwai abin da nake so in tambaye ki. Kin san duk duniya babu wanda ya san ɗa fiye da uwa da ta haife shi. Sani na gar da gar. Shine na ce zan tambaye ki yaron nan ko akwai wani abu da kika sani wanda yake so da kuma wanda baya so domin a samu a fuskanci juna a cikin zama ko? Ya Amina ta sani ya gaya mata. Kai Hajiya inna ba za ki gane ba. Ai ba lalle ya gaya mata wani abu yau kwana nawa da yin auren nan. Ke da kika haife shi ke kika san sirrinsa kika san komai shi. In kika gaya min niyan sai in je in gaya mata domin ba mu muke shiga cikin al'amuran ba auren ba daidai ba. Ga matar shi Amina ai ya gaya mata ba abin da bata sani ba nashi ya gaya mata komai da komai. Kai Hajiya inna ba za ki gane ba. Ai ba lalle ya gaya mata wani abu yau kwana nawa da yin auren nan. Ke da kika haife shi ke kika san sirrinsa kika san komai shi. In kika gaya min niyan sai in je in gaya mata domin ba mu muke shiga cikin al'amuran ba auren ba daidai ba ko. Ai akwai sirrin da ke kadai kika san shi wanda ba lalle ya gaya mata ba kin san akwai dan kawaici da kara a tsakani ko kuwa amma ni kika gaya min na gaya mata kin ga shikenan sai su zaman sulami lafiya. Kai Hajiya ina kin haifi dan albarka. Kai na ji dadin yaron nan. Kin san ran nan na zo gidan nan ina zaune kato rabo dangin ajali. Sai gashi Allah ya damun da shi. Zai fita na ta karage min hanya yaron nan gaya miki muka fita. Daga naga wani kanti sai nake ce masa da ma ya sauke ni a wurin na karasa zan aune shinkafa ko da gongoni 4 ce ko rabin kwano. Yaron na yace min ha'a ba komai innata. Muka shiga an gaya miki wani dan kareren kanti. Hai Hajiya ina ai ban taba shiga irin wannan kantin a duniya ba. Kin ga yaron nan da irin kalo da kaya sai da kantin na kusa karewa. Ina irin motar nan da ake haya da ita a kasuwa ya kurkura ko? Da aka rika lodin kaya an gaya miki Hajiya in na kayan abinci ne turaman atamfofi ne kayan shayi ke dan nan da kin haifi dan albarka har da irin takalmin nan na 'ya'yan zamani in gaya miki mai dago gwarago nace dan nan ina ni ina wannan takalmi fa da kare Sulaimani dan albarka Shi Sulan ne haka? Allah ya masa albarka To ba shakka. Hajiya inna na so a ce dozin kika haifi 'ya'ya masu hali irin na Sulaimanu wallahi ni ma a ce dozin na haifi 'ya'ya mata din ba su aure su Kwarai. Kai, dan Allah ta yani godiya Hajiya ina. Ai mun godiya wurin yaran nan. Ai mun godiya da yawa dan Allah dan Annabi. Za a yi. Kar ki samu damuwa. Ina ta zuba kamar kago. Bari in tashi harkar zan mu ba wa wasa da abin nan ko? Ya hanje in dora ko? To. Amma ni da zan samu ma dan yo min dan kirara Hajiya ina. Me zaki ci? Wake da shinkafa ko dan wake? Duk wanda kika yi ina so. Ko taliya? Komai ki je. Ko tuwon dawa miyar kuka. Duk wanda kike so a ji na gaya mun yanzu in je in sheka miki shi ba irin na yan zamani ba. To je ki sheka kowanne. Kowanne ayi? Zaki ci na san abin da nake so ai zaki so shi. Hajiya yin mai duniya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sala da ta yi asara barye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sala kenan. Sala ciyawa ba ta ka da shi sai rera ne. Ni ba na hada alkhairi. Amma ka ji saboda wawanci irin nashi wai kura ma je cika mata san a sani a gidan nan akwai damuwar haka zaman aure haƙƙin uwa daban yake da na mata zaman aure haka haƙƙin mata daban yake da na uwa zaman aure. Salamu alaikum. Alaikum salam. Nada. Na'am sile. Kina na zaune. Ina nan a zaune tun ɗazu. Kwana. Lafiya lau. An tashi lafiya. Lafiya ƙala. Yayi. Lafiya lau. Masha Allah. Ya hidimomi ya jama'a. Alhamdulillah. Ya abin arziki Alhamdulillah. da kake ta yi na jama'a. Har da wauta da rashin hankali duk kai kaɗai kake yi. Me kuma ne inna? Haba sile. Haba. Kai kana so ka nuna mutane kai ne mai kuɗin garin nan? Kai ka isa ka zama mai kuɗin garin nan? Kai wa ka kai? Me aka yi? Ka rinka wuta da rashin hankali. Yanzu kai ka tsaya ma ka ga inda yaushe kai auren. Baka tsaya ka ga makarantar su ba sai kai ta wuta. Yanzu uwar wannan yarinyar
daga kun tafi ka rage mata hanya ta ce za ta sai shinkafa gwangwani 4 gwangwani 4 fa ta ce za ta siya ko rabin kwano sai da ka take mata ya kurkura saboda ga ka isasshe kana so ka nuna mata kai makaryaci ne kana so ka fara rayuwa ƙarya ne ai ba zai dore ba ban ce ba na hana kyauta ba ban ce karkai kyauta ko alkhairi ba a'a amma ka yi daidai abin misali daidai ruwa daidai ƙurji ka auna kanka kai waye kai ka yi abin da ba zai dame ka gaba ba nata ni fa ba wai wani kurkura na cika mata ba fa na fito ne ranan zan tafi ta ce in rage mata hanya muka tafi a hanya naga za ta sayi kwanon shinkafa gwangwani 2 ko 3 naga bai dace ba tunda ina da hali wa'annan mutane yanzu surakaina ne idan ban yi kokarin na kyautata musu ba to karshe abincin da ni nake tarawa a gida domin ni amfanin kaina sai ya dawo kuma yanzu ya riga sirarewa ta baya har a zo a samu matsala da yarta shi yasa da naga haka bisa hikima a nawa tunanin sai na ce bari dan shiga dan yi mata siyayya daidai dan abin da ba a rasa ba na bata ta samu ta je surfa kansa asiri tunda ta da korafin tana da yara babu abinci a gidan to amma ai ta ce mu yar kurkura kuma ta ka san dai ba za ta yi ƙarya ba yar kurkura ka cika musu ka cika suka tafi da shi kuma bai hana da ka cika mata yar kurkuran ba bai hana ta sintiri nan gidan kullum ta bar abincin da ka saya mata amma kullum tana nan gidan wata na gurin yarta ina dalili wannan ina dan mafari yaushe akai auren wannan wani irin rashin hankali ne da wata kai har abada ba za ka rinka tunani ba kai sai rashin hankalin ka karuwa yake da wata sune ana nuna maka hanya kullum hanyar rayuwa ba hana ka kyauta da alkhairi ba ka ci gaba da yi akwai irin ta ma masu bukata a yi musu amma mutum ya rinka daidai ka rinka la'akari da kanka ka cika mata yar kurkura yanzu kwana nawa zai kare sai ka sake cika mata yar kurkura haka za ku tabbata kaga ko ba zai dore ba ƙarya ce kar ka dauko kanka ƙarya mata kullun tana tafi gidan yarta ni fa Allah ya sani na kyautata mata ne sabida idan baka bayar ba kai naka za a riga kwasa kuma wannan abincin inna da ta zo take ta cewa kurkura me na siya mata ne buhun shinkafa ne guda 2 makaroni katan 2 samovita ledarsa guda 2 makaroni katan 2 indomi katan 2 da dan kwai katan ko 4 ne ko 5 sai dan irin su abin da ba rasa ba su bonvita madara da su cornflakes da magi katan 1 din na siya na bata saboda dai su je su rufa kansu asiri kar a zo kuma a ɗebi na gidan shine fa kawai ake ikon na jihuwai matan na Allah ta ita ce Allah ikon Allah kai kaɗai ka haɗa mata supermarket kuma bai hana ta taso bai wa Allah nan ta zo nan gidan kullum ba ta bar supermarket ɗin da ka haɗa mata a gida na ci ma amma kullum tana nan gidan yarta to yayi yawa ni ba ina to ka saya mata buhun shinkafa ka saya mata buhun samubi ta ya isa da dan magi fa katan ɗaya kace katan ɗaya fa sai ta kusan shekara tana amfani da shi amma bai hana ta sintiri nan gidan gurin yarta ba kullun safe da yamma ta zo tun safe sai yamma kullun ga ta da ci ta je kitchen ta girka abinci ta cika kwano wannan fa yanzu yarinyar nan ke yadda soyayya nan kuka ce kun je kun yi bincike akan tarbiyyar gidansu kun duba ingancin mahaifiyarta da iyayenta da ita yarinya yanzu kuma ni dan abin alkhairi da ne kuma sai lafiya da kaina dan babarta ba ta kyautata ko tana yawan zuwa ban ce yarta ba ta da tarbiyya ba Allah ya raba yarta ba ta yi halinta a wajen wannan ba sai Allah ya ba ta yarta mai kirki mai hankali amma uwarta kuma ba ta da hankali uwarta ba ta da hankali ga ta nan rabi hauka rabi mutum dan ba ma hukunci ba zai rinka wannan sintiri na ai cewa ta yar autar ta ce yarinya to yanzu ni da kake cewa wai tana ita wai yar autar ta ce ni ba da yar autar suwai ba yar autar ta bace suwai ba sai ta kusa shekara ba ta ganni kafa ta a gidanta ba yau sharbona da gidanta haka ake yi to wallahi tallahi sula ka mai da hankalinka wallahi karka yadda mu sa kafa wando ɗaya da kai za a ji mu a garin nan dan ba zan yarda da wannan almazazzaranci ba da wannan ashasanci ne almazazzaranci na aikin sani duk abin da aka ce zaɓin ki ne to ina kokarin na rike shi tammi saboda in na kyautata musu kaman ke na kyautata wa ai kai da mun kana son ka ji zabi na ne saboda ka ji daɗin rashin albarka abin da ka saba ya dama mana ai dama abin da zaka fake kenan kai dai kar ka zama mugu wallahi saboda haka idan ni zan fita zan je zan shirya zan tafi akwai abin da zan je in karbo wallahi kin ji dalili saboda irin yadda na ga takin da nace bari in ba su inna bari in ba su ni kin ga store dina ba na son abinci ya riga sauka ƙasa siya nake yi kullum
idan baka yi haka ba to daga baya sai ka zo ana cewa buhun shinkafa ɗaya ya bata ko ko buhun taliya kwalin taliya an rasa na dai siya na fita aikin. To ka samu marasa godiya Allah irin uwarta ko garin nan ka siya ka kai mata sai ta zo ga naka tunda gashi duk abin da aka yi mata bata fasa kullun sai ta zo ko gajiya ba ta yi kullun tana sinta. Wai ta ce autar ta ce. To in autar ta ita kadai ke da auta ni yanzu ba ga in je mana gidanta a yar in je in tare yanzu ba sai kusa shekara ban shiga gidan suwai ba yaushe suwai ba take gani na a gidanta. Gaskiya ne. Haka ake yi. Wannan ai wauta ce da rashin hankali. Ni dai ka ba a hankali kan ƙara jin irin wannan magana ban ce kar ka kai musu abinci ba. In ya ƙare ma in kana da hali ka kyautatawa ne kuma akwai irin ta ma wanda suke neman taimako kai amma ba na rashin hankali ba saboda yau da gobe. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Sai kake ta ambatan lela saboda lela ta cinye maka zuciya ta cinye maka kokolwa kai yanzu baka da wani baki magana sai lela har yau dai wannan lela tana maka fatalwa yanzu har yanzu da ita kake waya sile ba za ka daina kiran lela nan ba a cikin gidan nan kai. A'a wannan fa lela yar gidan kwamishinan agriculture na Kaduna Lela Otman ita ce ta siyi kofofi a wajena tana gina wani sabon gida shine muke ta waya ina faɗa mata irin samfulan inda ta je ta samu ta ɗauka a mu na Kaduna. Watan saboda bata gida shikenan ka samu dama ka ta waya da mata kala. Kin san Sule yaushe ka lalace yaushe ka zama aka Sule. Kin san ai bazan. Sule yaron kirki ne kai fa. An baka tarbiyya ta kwarai. Kuma Sule tun kana yaron ka kana kankanin ka. Wallahi Sule idan ka canja ina gane ka canja. Idan kana cikin gaskiya na san a gaskiya kake. Amma wannan satuttukan gaba ɗayanka a cikin rashin gaskiya kake akwai abin da kake ɓoye mu. Ba ka da gaskiya Sule na san abin da kake ban san me kake ɓoya ba. Ba wani rashin gaskiya ina da. Kin san kwana biyun nan wannan kamfanin da nake branch ɗinmu da muka buɗe na Kaduna tun da sabon guri ne hankalina da zuciyana duk yana gurin ina kana ne amma kullum kana waya wane yi kaza wane kar a yi maka rashin daidai ga Jigawa ga Katsina to duk irin waɗannan jihohin su wallahi su ne suke dan ban zaki ga na dan canza duk na dan fada saboda waɗannan abubuwa. To Sule na yadda shikenan ko ba ka ba Sule ba so kake in yadda ba to na yadda ko kuwa Sule kenan duk dai ba inda ka bar babanka gurin tsari da magana halin babanka ka dauko da ma yanayinsa ne da kai kaf ka dauko abin da zan gaya miki yanzu shine na tabbata mahaifiyarki tana da na gaba da ita akwai su ko maza da mata to ki samu wanda take jin maganarsa da in yi gifta mata magana ba za ta gifta ba ita ma kin gane sai ki je a natsa kamar da kika gaya min gaji tana gashi ba wai dan kin kai kararta bane fa bata isa ba uwa ba abun wasa bane kin faɗa ne saboda ku samu kwanciyar hankali da darajar ku da kima ku kar ta zubi dan mutunci madara ne in ya zube bai kuma ba zan so in fata haka ba yanzu ko ki je ki gaya musu to in an yi dace sai ki ga Allah ya sa ta ji magana. Adiya ai kowa yana da halin da yake boyewa kowa akwai irin halin da baya son wani ya sani ya bar wa kansa. To ni dai ban da wani sirrin da nake boye maka. To ni ina da akwai abin da nake boye miki. Kina so ki san ko menene? To ina bala'in san ki ne bana. Yanzu kuma ta nan zaka bullo ko? Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke bata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman